Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah ka gafartawa Abdulmannan Sheikh Abubakar Gera Argungu. Kowa dai ya san irin gwagwarmayan da malam yayi. Malam dan izala ne, amma ba dan kungiyanci bane. Malam dan izala ne, amma kuma ba dan aljihu bane. Malam Abubakar Gero yayi gwagwarmaya wa addinin musulunci, ya iya kokarinsa, ya shiga kasashe daban-daban wajen da'awa. Malam kullun tsayin dakan da yake ma mutane, wallahi koyi da mutane tauhidi, wanda shine abin da Allah ya turo annabawa farko kafin shari'a ta zo. Sai an ce ku kade ta Allah da bauta, sai kuma a ce to kar ku yi kaza haramun ne, kar ku yi kaza halal, ku yi kaza halal ne, abu kaza zai cutar da ku, abu kaza zai amfanar da ku. To Sheikh Abubakar Gero ya sifantu da wannan sifa. Wallahi ni in an ce mun wane ne waɗanda annabi ya ce al'ulama warasatul anbiya, wallahi tallahi a cikin ƙungiyar izala Sheikh Abubakar Gero Argungu, wallahi zan fara sashi daga cikin face. Allah ubangiji subhanahu wataala ya sa ya huta. Wannan ɗanasa shi ma da Allah ya sa ya koma gare shi, Allah ya ɗauke shi, dama ga Allah muke kuma gare shi zamu koma, duka mu koma tana gare shi. Allah bai mana alƙawarin zamu zauna ba. Allah ya ce kullu nafsin za'iqatul maut, kowace rai za ta ɗanɗana mutuwa. To ba iya rai ɗin ba, abinda ma bai da rai ɗin, Allah ya ce kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbuka zal jalali wal ikram. Komai da ka gani kake gani zai kare, kawai Allah shi da mulkin sa sune kawai suke tabbatuwa. Duk duniya gaba ɗaya za ta kare. To haka ne, ɗaya bayan ɗaya haka zamu koma ga Allah. Allah ya sa ya huta, Allah ubangiji ya karɓi shahadar su, Allah ya yafe musu kurakuran su shi da mahaifinsa. Baya da suka bari kuma Allah ya albarkace su. Ina mika sakon ta'aziyya na ga iyalan Sheikh Abubakar Gero gaba daya, da ƴan uwa da abokan arziki gaba daya. Allah ya ji kan malam, Allah ya ji kan Abdulmannan, Allah subhanahu wataala sa jannatul firdaus ne makoman su. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.